Colonial Masters ba iya Kaduna cibiyarsu a mulkin mallaka ba. Mahimmancin ilimi tun a zamaninsu ya sa sun gina makarantu a wurare daban-daban na Arewa kamar irinsu Barewa College Zaria, amma asalinta Katsina College da ke Katsina, GGSS da Rumfa College da ke Kano duk a Nasarawa GRA, da Government Girls School da ke Sokoto wacce aka gina a unguwar Arkilla 1940s, da Government Girls College a Bauchi wacce aka gina a 1950s cikin Dawaki GRA, Queen Elizabeth Secondary School da ke Ilori wacce aka gina a 1956 don girmamawa ga Sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu, a Neja da Government College da ke Bidda wacce aka gina don ilimin 'ya'ya maza. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban wannan shiri mai taken Kaduna daga tushe tare da Sida Haidaru.